shi yayi mamakin da ya gansa na wanke dinke, sai fara yi masa tambaya abin da ya gani bai gane ba. Suka zauna ya bashi labarin komi da ya faru kan shi, ya da shi ya tausaya masa har mafita ya bashi duba. Ya ce da shi za shi buɗe masa gun wanki hada da guga. Babana ya ji daɗi sosai ya fi da shi fargaba, za shi buɗe ya kawo masa kwastoma daban-daban. A hankali ya biya bashin da ake binsa ko gaba. Abba ya fara aiki tukuru kullum yana cikin wanki, har ya kammala biya na bashin da ake binsa ba fargaba. Wata rana yana cikin aikinsa na guga yadda ya saba, ya yi aiki da yawa a ranar wanda bai saba ba. Sai ya fara jinjiriya sai juwa ta kada abbana, nan ya faɗi sumamme kuda kaɗan bai yi motsi ba. Sai mutane suka ɗauki abba can gida suka kai shi, suka tada umma tana shara sai kuka da ta gaba. Suka kwantar da shi a tabarma ya game ba shi motsi, sai wani cikinsu ya kira dakta ya yi kwatancen gidansu baba. Dakta ya zo ya yi gwajinsa na aiki yadda sun ka saba, ya ce mutuwar ɓarin jiki ce ta samu baba. Hankalin umma ya tashi ɗai kuka ba kaɗan ba, gatan ta gashi kwance har yanzu bai magana ba. A hakan suke ta rayuwa, umma tana ta jinya, ta masa wanka ta masa tsarki, har cin abinci bai iya. Wata rana da safe umma tana ba shi abincin karyawa, sai ga sallamar mai dashi nan ya shiga duba baba. Ya zo da kayan abinci da kuɗi sai ya ba wa umma na, mai dashi mutumin kirki ne ya tausaya wa baba. Ya kammala su kai sallama, umma na tana ta murna, abinci ya zo a sa'in da ba kuɗi ya gunsa baba. Sai ga Hauwa makwabciyar mu ta shiga duba baba, da ta ganshi ta tausaya masa mutumin kirki ba shiga ba. Suna cikin magana sai umma ta tashi tana amayya, abba ya ce Hauwa ta kai ta asibiti ba lafiya ba. Sun je asibiti sai likita ya ce tana da juna biyu, sun dawo suna ta murna babban albashira gun baba. Babana da ya je yayi murna sosai alamun zuwa na, ashe zai yi da biyu da jininsa kaɗan nan gaba. Bayan wata tara rana ta haihuwa ta farkon zance, ummata da hanta Hauwa suna can asibiti ba su dawo ba. Sun bar abba na shi kaɗai babu kowa nan gefensa, sai ya buƙaci shan ruwa ba kowa kusansa ya yi duba. Ya yunkura domin ya ɗauko amma babu lafiya, ga kishin yana ta cin jikinsa, abba ya kasa jurewa. Kulle nafsin za'iqatul mautu wayyo baba, kulle nafsin za'iqatul mautu ya mutu baba. Rayuwarsa ta kammala Allah ya sa aljanna makoma, ya mutu ko gani na bai san makalata ba. Sai ga shigowar su umma ta dawo da mu a hannunta, ta shigo tana murmushi ɗan biyu a hannunta duba. Magana take ta ji shiru bai motsi ko kaɗan, yanzu ta lura ba shi numfashi san bata yadda ya mutu ba. Ta fara kuka kamar ta yi hauka, shi kaɗai ɗan uwa, da shi kaɗai ta saba a duniya ba uwa ba uba. Bayan ta kammala ta kaba sai ta yanke shawarar ta za ta koma riga garin su baba babba.